يا مسلما أهوى ولا يهواني dukkan yabo da godiya da متسائلا sun tabbata ga Allah عن madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ta'ala ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da daraja da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Masu sauraron mu a wannan shiri na kundin tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka ji a shirin da ya gabata dangane ga abin da ya shafi sulhu Hudaybiya da yadda aka yi sulhun da abubuwan da suka faru da wanda suka biyo baya, to mun yi bayani cewa a mako na gaba in Allah ya yarda, wato wannan makon kenan, za mu yi magana akan abubuwan da sulhu Hudaybiya din ya kunsa na alkhairi ga al'ummar musulmi, tare da cewa abin da aka rubuta a jikin takarda a zahirinsa babu wanda ya ji daɗinsa cikin musulmi. To amma saboda biyayyar da suka yi ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai abin ya zama alheri daga baya. Mun ce wannan sulhu wanda aka cimma abubuwa da yawa a cikinsa, cikin abubuwan da aka cimma a wannan sulhu kamar yadda muka yi bayani a baya, shine cewa wato za a goge bismillahir rahmanir rahim a jikin takaddar, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yadda a goge saboda maslahar da ke cikin gogewar a wannan lokaci. Sannan za a cire rasulullah a jikin takaddar, wanda wannan yawa sahabbai zafi, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cire a goge din. Sannan na uku, duk musulmin da ya gudo za a mai da shi wajen kafirai, amma idan wani ya gudu daga wajen musulmi ya koma bangaren kafirai, su ba za su dawo da shi ba. Wannan ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya karba. Sannan na hudu, wato ba za a yi umara ba a wannan shekara sai shekara mai zuwa, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya karba. To sannan za a sauke yaƙi har na tsawon shekara 10 tsakanin musulmi da su Qurayshawa. Mutane za su samu aminci a tsawon wannan lokaci, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama yadda. Sannan shekara mai zuwa za a bar annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya je ya umara ɗin kamar yadda ya nema, amma kwana 3 kawai zai yi a ciki, kuma ba zai shigo da makamai ba, sai dai wa ɗan takobin da ba a rasa ba na matafiyi. To duk annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ya yarda da waɗannan abubuwa, domin ƙarshe mafitar da za ta dawo ga al'ummar musulmi. Kuma har yake gaya musu cewa wato duk wanda ya taho daga gurinsu ya zo gurinmu aka mai da shi, Allah zai ba shi mafita. Amma duk wanda mu ya gudu daga gurinmu ya tafi gurinsu, dama ba mu da buƙatarsa. To a wannan sulhu Hudaybiya ne Allah ta'ala ya saukar da maganar fidiyatul aza ga mai aikin haji wanda wato ainihin kwarkwata ko wani abu ya same shi aka zai aski ba a je lokacin aski ba, wato zai yi fidiya da azumi ko sadaka ko kuma yanka, kamar yadda ya faru akan Ka'ab bin Ujra. Kuma a wannan wato sulhu Hudaybiya ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga wanda suka yi kwalkwabo da gafara har sau 3, sannan wanda suka yi kwaskwas kuma ya roƙa musu gafara sau 1. To amma a gane addu'an annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ji kan wanda ya kwalkwabo, Allah ya ji kan wanda ya kwalkwabo, Allah ya ji kan wanda ya kwalkwabo, a fa aikin haji ake nufi, ba wai ana nufin duk mai kwalkwabo a ko ina ba, domin wancan kwalkwabo din na ibada ne. Saboda haka shine ake cewa Allah ya ji kan wanda ya kwalkwabo a aikin haji sau 3, Allah kuma ya ji kan wanda ya yi kwaskwas sau 1. Kun ga kenan ya nuna yin kwalkwabo ya fi kwaskwas wato a aikin haji. Sannan kuma a wannan wato sulhu Hudaybiya ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama cewa mutum 7 za su iya yin hadaya da wato raƙumi, mutum 7 kuma za su iya hadaya da wato ainihin saniya. Kuma a wannan wato ainihin sulhu Hudaybiya ne annabi sallallahu alaihi wasallama yanka hadayar raƙumin da aka kama na Abu Jahil bayan an kashe shi akai a yakin Badar, wanda har a jikinsa wato akwai asurka ta azurfa don ya fusata kafirai. Kuma a cikin wannan dai sulhu Hudaybiya ne suratul Fatahi ta sauka, wanda su Banu Khuza'a suka shiga cikin wato bangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alƙawarinsa, Banu Bakar kuma suka shiga ƙarƙashin wato Qurayshawa da sharadin Qurayshawa. Sannan kuma a wannan wato sulhu Hudaybiya ne lokacin da mata mu'mine suka iso Madina, cikin su hada Ummu Kulsum bintu Uqbah bin Abi Mu'ayth, mutanenta suka zo za su koma da ita akan sharaɗin da aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a banda mata, wannan sharaɗi bai shafi mata ba, don mata suna da rauni kuma za a iya lakanta su fiye da maza.
kuma Allah ya sa dama ya ce a cikin sharaɗin ma ba mata. Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayar da mata cikin wato waɗanda za a mai da su zuwa ga wannan. Sannan kuma a cikin wannan sulhu Hudaybiya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda a cikin watan hajji ne, watan Zulqa'adati ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umara, wanda mun ce umara Annabi sallallahu alaihi wasallama hudu ce, hajjinsa guda ɗaya. Kuma a cikinta ne wato ya harama da miƙati, wanda kuma yin harama annan miƙati ɗin wato na mutanen Makka Zulhulaifa. Sannan kuma ya koro hadaya, wanda Ibn Qayyim ya yi bayani da yawa akan abubuwan da wannan sulhu ya kunsa na alkhairi ga musulmi. To bayan ƙare wannan sulhu, harkoki sun ci gaba, musulmi sun samu kofa, sun ci gaba da wa'azi, sun ci gaba da harkar kasuwancinsu tunda an ce ba faɗa. Sun ci gaba da kai wa'azi da kiran mutane zuwa ga musulunci, tattalin arzikinsu ya ƙara faɗi, ya ƙara yalwa, ya ƙara haɓaka, sannan suka samu sakewa da walwala, suka ci gaba da wa'azi da karantar da jama'a, addinin musulunci ya ƙara faɗi, ya ƙara yawa, mutane sai kwararowa suke ta yi daga ƙauye da birane da garuruwa suna ta karɓar addinin musulunci. Dama can Qurayshawa suka hana su, tunda an yi sulhu da Qurayshawa, ƙofa ya samu da za a yi ta faɗuwa addinin musulunci. Ko bayan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu damar rubuta wasiƙu domin kaima sarakuna da suke gefen garuruwa daban-daban. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Dihyatu bin Khalifa al-Kalbi zuwa ga Kaisara ya kai masa wato wasiƙa yana kiransa zuwa ga addinin musulunci. Kuma ya tura Abdullahi bin Huzafa as-Sahami zuwa ga Kisra domin ya kai masa tasa wasiƙa din. Ya kuma aika Amr bin Umayyah ad-Dumri zuwa ga Najashi, ya je Habasha shi ma ya kai masa takardar kira zuwa ga musulunci. Ya aika Hatib bin Abi Balta'ata al-Lakami zuwa ga Muqawqas, wato gwamnan Misra, shi ma ainihin wato ana kiransa zuwa ga musulunci. Ya aika Sulayt bin Amr al-Amiri zuwa ga Huzata bin Ali al-Hanafi a Yamama, shi ma a kai masa saƙon zuwa ga kira zuwa ga addinin musulunci. To wannan kamar yadda ya zo a cikin Siratu Ibn Hisham da Tarihu Tabari, kuma kamar yadda Dr. Akram ya ka a cikin Asiratun Nabawiyya as-Sahiha, su ne wasiƙu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara turawa. Har Waƙidi da Imam Tabari sun ce wannan aike ɗin ya faru ne a wato watan Zulhijja shekara ta 6 bayan hijira. Wannan saƙo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da waɗannan wasiƙu a kai ma waɗancan. Haka na Ibn Sa'adin ya ce a cikin watan Muharram ne a shekara ta 7, kamar da Ibn Qayyim shi ma a cikin Zadul Ma'ad ya tafi akan haka. Haka na Ibn Sa'ad ya ce ita wasiƙar Kisra an wato tura ta ne ranar Talata 10 ga watan Jumadal Ula shekara ta 7, wato wadda a cikinta ne aka kashe Kisra din. Bayan an kai masa wasiƙan iyagata, kamar da ya zo a cikin Fatahil Bari juz'i na 8 shafi na 127, bayan an kai masa wasiƙa din iyaga wannan wasiƙa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya masa addu'a Allah iyaga mulkinsa. Kuma Imam al-Bukhari ya ce wato ita wasiƙar da aka kai wa Kisra wato ta zo ne bayan yakin Taboka a shekara ta 8 bayan hijira. To haka dai lokacin aika wasiƙan ya dan samu saɓani tsakanin malaman tarihi. Sai dai Imam al-Bukhari wato ainihin ba jerantowa yayi a cikin Sahihul Bukhari na ahadas din, ba jeranta sai wannan na bin wannan ba. Ya sassa wasu a gaban wasu, wasu a bayan wasu, tunda shi babban hikimar littafinsa shine koyar da fiqihu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba jeranta tarihi yadda ya taho ba. To haka na Hafiz ibn Hajar wato shi ma ya kawo akan maganan aika wasiƙa din lokacin da sabanin da aka samu akai. Haka Ibn Hisham ya kawo cewa wasiƙun da aka aika wa sarakuna wasu ma an yi su ne bayan Hajjatul Wada. Da haka wasu malaman da suka kasa cewa aika wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sarakuna ta kasu kashi 3. Akwai wacce aika wa sarakuna daban-daban bayan sulhu Hudaybiya, akwai wacce aika musu bayan fatahi Makka, akwai kuma wacce aika musu bayan dawowa daga yakin sa na ƙarshe wanda ya je shine wato yakin Taboka. To wannan shine wato abinda malamai suka karkasa waɗannan aika wasiƙu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hikimomin da suka kunsa. Hakika aikawa sarki mai sarauta wasiƙa daga annabi zuwa gare shi, wannan ba ƙaramin alheri ne ga shi sarkin ba. Sannan kuma ya nuna mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne zuwa ga kowa, sannan kuma alherinsa ya shafi kowa, kuma ana gayyata kowa zuwa ga addinin musulunci, sarauta gare shi, kuɗi gare shi, mulki gare shi, ya zo ya karɓi wannan addinin musulunci, domin a cikinsa ne
zai samu sarauta mai kyau, zai samu adalci, zai samu zaman lafiya, zai samu alkhairi, kuma al'umma gabaki ɗaya in ta yi aiki da musulunci za ta samu ci gaba a harkokin rayuwarta, tattalin arzikinta da zamantakewarta da komai da komai. To wannan su ne wasiƙu da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya amfani da wannan dama ya aika wa sarakuna, har ma ɗaya daga cikin sahabbai yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa su fa sarakuna in an aika musu wasiƙa babu sitamfi ba za su karanta ba. Da haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa aka yi masa sitamfi, aka rubuta sunan sa a jiki Muhammad Rasulullah, aka yi sikira 3, wanda duk takardar da aka gama rubutawa sai ya buga sitamfin sa a jiki, wanda ita ce alamar cewa daga gare shi take kai tsaye. Da kun ga sitamfi shi ma wani abu ne sananne tun kafin musulunci, ko da musulunci ya zo ya tabbatar da shi da sa hannu da sitamfi, wani abu ne wanda musulunci ya karɓe su saboda su suke nuna shaida akan cewa ga daga inda abu ya fito kuma ga wajen wanda aka aika da shi. Kuma sannan akwai mutuntawa a cikin wanda aka aika masa wasiƙa da sitamfi, sannan kuma aka sa hannu a jiki. Da haka ne ma wasu ba sa karɓar wasiƙa keɓantacciya idan ba su ga sa hannun wanda ya aiko ba, ko ba su ga stamp ɗinsa a jiki ba. To annabi sallallahu alaihi wasallama wannan wasiƙa da ya aika wa sarkin Rum ta ƙunshi bismillahir rahmanir rahim min Muhammad bin Abdullahi wa rasulihi min Muhammad Abdullahi wa rasulihi ila Hiraqal azimar Rum. Salamun ala man ittaba al-huda amma ba'd fa inni ad'uka bi ayatil islam. Aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce daga Muhammadu bawan Allah manzon Allah zuwa ga Hiraqal sarkin Rum ko mai girman Rum. Kun ga malamai suka ce a cikin wannan wasiƙa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira sarkin wannan gari azim, babban Rumawa, wato mai girma kenan. Don haka in kana so mutum ya karanta wasiƙa ka dole ka mutunta shi, kuma ka bashi muƙamin da yake da shi, zuwa azimin Rum, zuwa ga mai girma sarkin Rum. Wannan bai kora cewa an girmama kafiri ko an mutunta kafiri ba, a'a, hikima ce ta da'awa a ba kowa mai girmansa. In profesa ne a ce profesa, in malami ne a ce malami, in alhaji ne a ce alhaji, in mai sarauta ne a ce mai sarauta, kowa a kira shi da muƙaminsa. Wannan yana daga cikin mutuntawa ta ɗan adam, kuma zai fi sauraron ka fiye da ka gaya masa baƙaƙen maganganu waɗanda wato ba za su taimaka wajen cin nasarar abin da aka kira shi zuwa gare shi ba. To wannan ita ce wato ɗaya daga cikin wasiƙun da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika zuwa ga waɗannan sarakuna, kuma wasiƙun sun yi tasiri, domin wasu da aka kai musu wasiƙun sun karɓe ta hannu biyu, kuma sun mutunta wanda ya kawo wasiƙar, har ma kuma wato ainihin sun nemi su musulunta. Wasu kuma daga ciki sun yaga wasiƙar, wasu kuma daga ciki sun mutunta wasiƙar, sun karɓa sun ajiye, amma ba su karɓi saƙon ba. Kowa dai akwai yadda ya ga wasiƙar, kuma akwai irin karɓar da ya mata. To wannan shine wato abin da ya faru bayan sulhu Hudaybiya na aika wasiƙun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga sarakuna da suke gefen wato ƙasashen Laraba, da kuma waɗanda ma har suka haura suka shiga cikin manyan dauloli na duniya bayan cin nasarar da aka yi a wancan yaƙi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura masu wa'azi sun shiga loko-loko, saƙo-saƙo, sun ci gaba da isar da saƙon Allah da kiran mutane zuwa ga musulunci a wannan dama da aka samu ta tsakanin sulhu Hudaybiya da fatahu Makka, kuma har ya zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wato ainihin yi shiri domin komawa ya je ya waccan wato umara wacce ita ce aka hana shi shiga Makka saboda ita. Duk a wannan lokaci kuma wato musulmi sun ci gaba da shiga ƙauyuka da birane da kuma isarwa mutane saƙo na musulunci ta dukkan hanyoyin da suka ga sun samu dama, kuma wannan ya jawo mutane suka ta shiga addinin musulunci aka dinga hijira ana tahowa wato ainihin a Madina. Musulunci ya ƙarfi sosai, ya mamaye ko'ina da ko'ina. Da haka da shekara ta 7 ta zo, wato kamar yadda ya zo Nafi ya faɗa, ko alƙala Suleiman Taimi ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Khaibar, dan a wannan tsakani ne aka yakin Khaibar, kuma ya aika runduna daban-daban, ya zauna a Makka har zuwa watan Zulqa'ada. So da haka ya ce mutane su zo a fita domin a je a biya waccan umara da ba a samu daman yi ba, wacce aka yi sharadi da Qurayshawa shekara mai zuwa za a ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita a wannan shekara, wato ya ɗauki umara tare da sahabbansa a shekara ta 7 a watan Zulqa'ada,
wanda shine watan da aka hana shi yin umara din a waccan shekara da ta gabata, shekara ta 6. Har sai da wani guri da ake kira ya ajuju, nan ne wato ainihin ya wato aje makami kamar yadda aka yi da Qurayshawa cewa ba za a shiga da makami Makka ba sai dai makamin matafiyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Ja'far bin Abi Talib cewa da shi da Maimuna bintul Haris, wato ɗaya daga cikin matansa kenan, wato ya je ya nema masa aurenta, wanda kuma an ce wasu na cewa sai da ya shiga cikin harami sannan ya nemi aurenta, sun ce kafin ya shiga harami ne, kamar yadda kisa ɗin ta zo da bayanai daban-daban. Kuma ya sanya al'amarin ta hannun Abbas bin Abdul Muttalib. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya auri wannan wato mata tasa Maimuna bintul Haris, wanda Abbas ne ya ɗaura auren. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabato shi da sahabbansa, ya kuma wato nemi su aje makamansu kamar da aka faɗa, ya kuma ba su wata hikimomi da dabaru da za su shiga Madina da shi, domin an ta yaɗawa cewa tafiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka da sahabbai ya raunata su, ya sa musu rauni, kuma sun rame, sun bushe, sun ƙeƙashe, sun rame, wato in ka gansu abin tausayi. Duk wannan an yi ta amfani ne da kafafen watsa labarai ana ɓata musulunci da musulmi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, idan za ku shiga wato ainihin Madina, za ku shiga Makka, ku yaye kafaɗinku, wato ku fito da kafaɗarku ɗaya, sannan kuma kun je yin ɗawafi ukun farko ku yi su wato ainihin da gudu-gudu. Wannan abu zai nuna wa waɗanda suke cewa ƙarfinku ya tafi, za su gane ƙarfinku cewa kuna nan da lafiyar ku, domin za su ga ƙwanjinku kuma za su ga kuna gudu. Kuma akwai hikima ta siyasa da ta zamantakewa a cikin wannan ɗawafil ƙudumi da alhazai suke buɗe kafaɗarsu, wato ainihin maza ta dama, sannan kuma su yi gudu-gudu a ɗawafi ukun farko. Wannan hikima da take ƙarƙashin yin wannan kenan, wanda kuma a nan ne kaɗai ake yin waɗannan abubuwan guda biyu. A ɗawaful ƙudumi ne kaɗai ake buɗe kafaɗar dama, sannan kuma a ɗawaful ƙudumi ne kaɗai ake yin gudu a ukun farko. Amma daga nan duk ragowar ɗawafi ana yin sa ne yadda aka saba, wato ba tare da an yi gudu ko an buɗe kafaɗa ba. Kuma a iya nan gurin ne kawai alhaji ya samu ya buɗe kafaɗarsa. Da ya gama ɗawaful ƙudumi shikenan sai ya rufe kafaɗarsa, babu kuma inda aka ce ya buɗe kafaɗarsa aikin haji a dai cikin littafi sai a wannan guri kawai. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wato ainihin ba su wannan umarni, kuma sahabbai suka je suka wato aikata wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka shiga suka yi umara kuma suka buɗe kafaɗar tasu. Mutane sun zo kallo su ga cewa bari mu ga mutanen nan sun shiga cikin musiba da bala'i, sun rame ɗin, sun bushe, sun ƙeƙashe, yunwa ta cinye su kamar yadda ake faɗa, ko ba haka bane. Suna zuwa suka ga sahabbai sun fito da ƙwanjinsu waje, wato ainihin suna nuna ƙwanjinsu da ƙarfinsu, da ma ainihin su abin da ba sa zato cewa ashe sahabbai ma lafiya suka ƙara, imaninsu ya ƙaru, lafiyarsu ta ƙaru, mutuncinsu ya ƙaru, girmansu ya ƙaru a wajen Allah. Suka ga duk abin da ake faɗa ɗin nan game da su cewa tafiyarsu Madina ya sa sun rame, sun ƙeƙashe, ashe duk ba haka bane, ainihin wato ba gaskiya bane, sahabbai suna nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma wannan abu ya wato ainihin daɗa ƙara musu ƙima, kuma ya rushe waccan ƙarya da ake. Shi yasa ake cewa ko da maƙiyinka ne ka kai masa ƙarya, domin kai masa ƙarya ranar da aka gano cewa ƙarya kake masa, to za a gane shi ne akan gaskiya, wato kai kuma da kai masa ƙarya mutuncinka ya zube a wajen waɗanda kake ganin suna ganin mutuncinka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wato yi wannan umara, kuma suka yi ɗawafi, kuma suka fito daga garin Makka kamar yadda aka yi alkawari da su. Bayan kwanaki ukun nan ya ƙare, shi ne suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ku fita. Sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da ma za mu fita kamar yadda yake. To cikin abubuwan da suka faru a wannan guri shine wato hukuncin wanda aka tare shi gabarin wato ɗakin Allah. Malamai sun ce zai yi hadaya, amma ba sai ya yi ramuwa ba. Wasu kuma shi yasa suka kira ta ma umratul qada, suna ga ramuwa ce na waccan shekara da ba a samu daman yi ba. Kuma a cikin wannan tafiya ne aka gano, aka ƙara fito da hukuncin wato abin da ya shafi raza a shayarwa, domin kissa Umara binta Hamza, wanda wasu suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, yace a'a, ai wato mun sha nono tare da Hamza. Hamza dama ammi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai girmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekaru ba. Sun sha nono tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
saboda haka wannan yasa ba zai iya auren yarsa ba saboda ɗan uwansa ne na shayarwa, bayan kuma gashi amminsa kuma ya daɗa fito da wannan hukunci. Sannan kuma abubuwa da yawa suka faru dai na alkhairi a cikin wannan umara wanda sahabbai suka koma da farin ciki. To bayan komawa daga wannan umara ne aka tafi wato yaƙin Mu'tata, wanda yana daga cikin yaƙuƙuwa na wato kusan ƙarshe daga cikin yaƙuƙuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu daman zuwa ba, amma ya tura sahabbai suka ji. Kuma an ce akwai wani mutum da ake kiransa Sharhabil bin Amr al-Gassani, wanda ya kashe wani da ake kiransa Al-Haris bin Umair al-Azdi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi da wasiƙa zuwa ga sarkin Busra. To shi kuma a ƙa'ida ba a kashe ɗan saƙo, amma shi wannan mutum sai ya kashe wannan wakili ko jakada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba yaƙi ya je ba, ya je ne da wato ainihin wasiƙa. Kashe shin da aka yi sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura rindina, kamar yadda ya zo a cikin Tabaqat na Ibn Sa'ad da kuma Al-Isaba na Ibn Hajar Asqalani da kuma Fatihul Bari juz'i na 7 shafi na 511. To wannan shine dalilin fita zuwa ga yaƙin Mu'tata. To wasu kuma malamai suka ce a'a, kawai sababin fita yaƙin Mu'tata wato ƙabilu ne na Larabawa waɗanda suke gefen Sham, wato suka dinga shirin afkawa musulmi da yaƙi da kuma tara rinduna, musamman kuma waɗanda suke ƙarƙashin daulolin Rum, suna ta ƙoƙarin su tara rinduna mai ƙarfi domin su zo su kawo hari Madina, kamar yadda kowane maƙiyin addini yake shirin afkawa Madina da yaƙi a wannan lokaci. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan dawowarsa daga Umara ta Qada ya zauna wata guda, watan Zulhijja da watan Al-Muharram da Safar da Rabiul Awwal da Rabiul Thani a cikin Jumadal Ula, shine ya aika wannan rindina wacce take ɗauke da mutum 3,000 zuwa ƙasar Sham, kuma ya sa musu jagoran farko kwamanda na yaƙi shine Zaid bin Harisa, kuma ya ce idan an yayi shahada to a sa kwamanda na biyu shine Ja'far bin Abi Talib, ya ce shi ma in yayi shahada ka a dawo a sa Abdullahi bin Rawaha, aka sa Abdullahi bin Rawaha shine kwamanda na uku. To wannan wato shine malamai suke kafa hujja cewa za a iya sa shugabanci da sharaɗi, in wane babu asawa ne, in wane babu asawa ne. To haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera su, kuma suka fita wannan yaƙi na Mu'tata, wanda shine daga cikin mafi wato hatsarin yaƙi da aka yi, saboda nisan inda za a da kuma watan da za a haɗu da su ɗin rindina ce mai ƙarfi, sannan kuma ga nisa yadda ba za a iya samun wani saƙo na kusa-kusa ba. Don haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa wato kwamandoji 3, in wannan ya shahada a sa wannan, in wannan ya shahada a sa wannan. Bayan wannan rindina ta je wato kusa da gurin da za ta je can yankin da aka tura ta wajen Balqa, sai suka tarar da rundunar Rumawa 100,000, wato da 100,000 suka tarar runduna wato ainihin na Rumawa, da kuma kusan 100,000 na ƙabilun Larabawa waɗanda suke addinin Nasaranci, sun haɗu ga baki ɗaya wajen runduna 200,000 kenan, su kuma su 3,000. Wato ninkin da suka ninka su ɗin ya kai ninkin ba ninki. A hankalce ma ba zai yiwu a ce 200,000 sun haɗu da 3,000 ba, wanda kusan sun ninka su wajen sau 80. To saboda haka sahabbai bayan isa su wannan guri, sun yi kwana 2 a wannan guri, suka yi shawara cewa to yanzu ya za su yi, su rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa ne su gaya masa irin yawan makekiyar rundunar da ta fito musu, ko ko dai ainihin kawai su dogara ga Allah su yaƙin yadda za su iya. Saboda haka Abdullahi bin Rawaha ya karfafa musu zuciya cewa yanzu ba mu da lokacin da za mu tsaya mu aikawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa, ga nisa kuma gashi mun gano juna, wataƙila muka tura jakada ɗin ya tafi ya daɗe bai dawo ba, ko ba mu san me za mu yanke ba. Kawai ina ga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya naɗa kwamandoji 3 a jere, wanda bai taɓa yin haka ba a wani yaƙi, kamar yana nuna mana mu jure ne, ko da wani ya shahada mu ci gaba. Da haka ya ce ni ba na tsoron komai, ko dai mu mutu ne mun yi shahada, ko mu koma gida mun yi nasara. A cikin biyun nan duka babu wani abin da muke tsoro. So da haka kamar yadda Ibn Ishaq ya rawaito da Siratu Ibn Hisham, ya karfafa musu gwiwa suka ci gaba. To bayan wato an karfafa rundunar nan, sun sa musu hamasa, kuma sun nuna musu cewa a dure a ci gaba da yaƙi. Shi kwamandan farko ya ɗauki tuta, aka je aka yi ta gwabza yaƙi, aka yi ta gwabza yaƙi, aka yi ta gwabza yaƙi, har wato shi kwamanda na farko Zaid bin Harisa ya wato ainihin wato yi shahada. Daga nan sai Ja'far shaƙiƙin Sayyidina Ali, wasu ɗaya ubansu ɗaya, shi ma ya ɗauki tuta, ya ci gaba da fafatawa,
shi ma a ƙarshe wato ainihin ya yi shahada, an ce an yanke hannunsa na dama ne da hannunsa na hagu. Da aka sare hannun dama wanda yake rike da tuta sai ya da ita hannun hagu, aka sare hannun hagu sai wato dunkula gangar jikinsa ya makale tutar, aka yi ta saransa har ya kai ga ƙasa, wanda hadisi ya zo cewa za a yi masa fuka-fukai na wato tsuntsu a cikin aljanna ranar alkiyama sakamakon wannan yaƙi na Mu'tata, wanda sahabbai suka nuna jarumtar da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihi. Sakamakon mai ɗaukar mana wannan shiri a malama Hassana Salisu da kuma ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, nake cewa mu haɗu a wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.